kwarai da gaske ranar wanka ba a ɓoye cibiya jarababbin san annabu balagagge da balagaggiya ku zo mu waƙe madina birnin da ba a kamar sa duniya ɗaiba madina munawwara madina birnin duniya ashe daɗi akwai daɗin da ya fi shi daɗi a duniya in ba ku riski ba daɗin da ya fi daɗi ba ku yin cigiya annabu ne daɗin da ya fi daɗi kowa a yajiya da harshe ba a gane zaƙin ku ɗanɗana da zuciya attaƙwa hau na cikin zuciya nan akan gane gaskiya zamu je akwai samu bar tsaye-tsaye a hanya yan uwa ana birnin madina zamu je mu zazzagaya wanda bai ganin girman madina wallahi bai da idaniya marar idan da take son madina kar mu kira ta makauniya madina nan ne mafakar bayi in ka shiga ba ka shan wuya wai kuma wa zai yi madina banda nan ɗaiba madina munawwara madina birnin duniya yau ga cikin madina birnin da ba kamar sa duniya ko makka ba ta kai madina barin fiya madina ya jiya madina nan ne aswatu biladil muslimin kulliya madina nan ne Allah ya kwantar da khairul anbiya madina nan ne garin da Allah yake kallo ya tausaya madina nan ne garin da jibril ya fi zuwa yayi dawainiya madina nan ne ake shiga aljannatin daga duniya madina nan ne aka aja janna